ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Me ake auna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Kai nake sanyawa a dukkanin lamarina, rabbi Allah kenan wanda shi yayi rana. Ka raba ni in furta kasar ka kyan furcina, na yabon manzo na sidi karshen girma, wanda kai ka kadai da shi ba ka yi masa tsara. Godiya zan kara gurin ka Allah sarki, kai kasa na rike shi nake tabinsa a aiki. Kara buɗan kirjin ka kara samun sarki, kai ta karan sansa in ta ji ba sauki. Dan kwasansa na kama gashi yayi mini rana. Me ake auna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Karanin ka salati marar iyakar girma, nan gare shi fiyayye mafi cikar alfarma. Shi kadai ne zaɓin ka wanda ke raba girma, alihi a saka har da ma mazajen fama. Kun sahabu rasulu waɗanda ba su da tsara. Assalamu alaiki latifa ya ummina, ni fake ce sanyin da ke cikin kirjina. Kara sarrafa harshen da ke cikin bakina, fi ta bayyana kanku a harfan zance na. Lamunin da kuke yi a ƙara yi mani nima. Me ake auna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Rabbi yayi maka komai ya kira ka habibi, dukkanin wani girma kai ya bai wa nabi. Ya rike ka masoyi tun gabanin bayi, samuwar ka ta sanya akai wa sauran matsayi. Babu wanda yake so kamar ka ya manzona. Baba sirrin hamdu mabubbugar alkhairi, kai ya zaba Ahmad dan nurin nuri. Mai sitam din suna sayyidul abrari, rayuwarka ake bi a sha a kauce hadari. Fadulin ikililun a tsarkaken kirjina. Me ake auna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Maganin wahala ne rasul taskar sira, wanda duk ya rike ka ya wuce wasara. Na faɗa na ƙara bin ka shine tsira, mai kofin halinka da gaske za ya sarara. Babu shi ba wahala albarkacin manzona. Mabubbugar rahama ne rasul hanyar tsira, ma'adanar ilmai ne saninsa ba shi da gyara. Malami a halitta waye ya bar ka ya tsira, gashi tekun kyauta idan ya baka ya kara. Dukkanin alkhairi yana gurin maulana. Da me ake auna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Ga cikakken diamond da shi ake wasu modi, kafi kowa girma ka wuce su ba daɗi. Kai kadai ne ba wanda ba a yi ma mahaɗi, kai na zaɓa na rike kiran kake muni daɗi. Da shi aka yi muni baiwa rike ni ya maulana. Sidi kofa ce shi ta bayyanar alhadi, ta nan dukan alkhairi yake fita yayi fadi. Dan uwa ka rike sansa za ka ji shi da gardi, zahirinsa da buyansa in ka ji shi da daɗi. Za ka gane shi ne madogara manzona. Da me ake auna ka annabi
annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara kai kadai ne tsira sahibun nalaini na fahimta na bi ban zuwa tira ne wanda duk ya bi Allah baba kai ne sani ɗanɗanon jin Allah sai da kai adinani madogara ta kai ne a nan da can maulana kai ka zamto gata gare ni da hanabina tun ina ciki kafin in zo kake rainona gashi har na girma da kai nake sha'anina na je yau a hadisai kana ta san cetona sharadi in so ka in bi ka yarda ya manzo na ake hauna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara babu wanda yake son rasulu kuma yayi kunci duk wuya duk tsanani zaka zan mai yanci rayuwarka ta gyaru har ka samu aminci ɗanɗanan da ake ji a nan gurin ba daɗi ɗan uwa kar ka sake a barka ga sakona musu kai ne suna ganin wasa ne wanda duk yake bin ka a ratu sai ya kone kai kadai ne kofar sanin samu mun gane duk da kai ne zaɓin ba batun wani wane mu fa kai ne gatan mu mun biya manzona nabi ake hauna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara da kai ilahu yake baiwa dukkanin mai nema kai kadai ne kofar shiga wurin mai girma ko mabudan bautarsa kai ya baiwa dama kai yake so ya gani ana ta baiwa girma kafi kowa kishi da tsarkake alhadi me faza na faɗi ni akan batun nasabarka babu mai kyan nasabar da za a ce a gwada ka kamuwarka ta wanke sassan da an ka saka ka kaga gata na kalilu addu'arsa ta maka karuwar kyan nasaba sai gurin manzona da me ake hauna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara ni da gaske nake son ka annabin alfarma so nake na biyo ka babu kallon lada a zara kallon kai na bari na duba wani na a maida ni mai hidima gare ka ko da tamma a sa na zamto naka annabi mai girma Assalamu alaika abul batula nabiyyi kai ilahu ya zaba ya baiwace tambayi kai kwada man burinka ne ka same bayi baka kallon aiki bare ga aibin bayi so kake ka ga mun tsallake muna aljanna nabi ake hauna ka annabi mai girma ka wuce alfarma gashi baka da tsara shugaban komai ne karkasa mai matsaya a annabawan Allah kaga shine na daya ko cikin manzanni na ji shine na daya fi rafiqil ala na ga shine na daya kaga kyan halaye nasa su ne na daya idan ka dau tuffar kyau dole shine na daya mai rabon aljanna a kaf alam sai fa daya shugaba na halitta matattara ne matsaya dole shi za a jira ya zo ya tsame bayi mai kira asiradi yana ta ce dan bayi an gama da hisabi ga wutar can taifal kai kadai za ka shiga ciki tana ci balbal kai ta tsame bayi aje a wanke sisal
kuma yana kallon ka kana ta yi mai amfal, ba za ya ce komai ba bare ya ce maka mafal. Da ka gama a rako ka gidan salamar sanyi, dole kai za a jira ka zo ka buɗe bayi, babu mai wani taku cikin ta sai in kayi, cika makin daɗin lahirar fitaddin bayi. Ga kanan kai zaune kana ta haskaka bayi, kan mukami na wasila kai ta feshin kamshi, ni a bar ni wurin ka ne ta yi ma hidima, da ka tira na rako ka da sallamar alfarma. Assalamu alaika farin cikin can baya, assalamu alaika mai isa tun baya, assalamu alaika na yau da gobe da baya, assalamu alaika da kai ake alfarma, assalamu alaika kai kadai ne girma, assalamu alaika matattarar ni'imomi, assalamu alaika madakatar ni'imomi. Sha zaman ka na gaske ka ga mai mana komai, sha zaman ka na gaske ka isar masa komai, sha zaman ka ka huta ya maji kan bayi, sha zaman ka ka huta ya madafar bayi. Sannu sannu fiyayye ka ga mai mana komai, ya ƙara yi maka tsira da dukkanin alfarma. Dani ake auna ka annabi mai girma, ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Dani ake auna ka annabi mai girma, ka wuce alfarma gashi baka da tsara. Dani ake auna ka annabi mai girma, ka wuce alfarma gashi baka da tsara.